tara albarka barkan mu da kasancewa da ku barkan mu da sake saduwa a dade wannan lokaci kamar yanda kuka sani dai Niger TV Onalite mun yi magana da ranar Lahadi ranar Litinin zamu kasance tare da ku muna kawo muku shirye-shirye wanda suka danganci arzikin Niger da kuma siyasar Niger da kuma arzikin Afirka da kuma siyasar Afirka abin da ya shahi siyasar turawa dangane da kasashen wannan yankin namu na Sahel muka ce in Allah ya so ya raza mu muku shi kowane ranar Litinin to muna roƙon ai muna kuwa saboda muna so mu fara ne bisa dangane da Niger an ce idan zaka fara doka to ka fara ta daga gida muna so mu tattauna ne mu faɗa muku yanda Niger take da yanda abubuwan da take kunshi da su dangane da arzikinta da kuma yanda siyasar ta take tafiya tun zawar dura har zuwa kiyar to Allah bai ba mu iko ba kasancewa har yanzu muna cikin wannan wata mai albarka wata mai sarki to gaskiya abu ya muna yawa shine ya sa muka roƙon gafarar ku insha Allah ku kasance tare da mu bayan sallah wannan shirin in Allah da zai daure kamar yanda muka muku alƙawari mu dai abin da muke so ku kasance tare da mu ku daddanna muna kalar ruwa sannan ku muna like lalle ku yi abu da ku muna subscribe mun gode muna fata insha Allah Allah zai ƙara sa da mu